akwai mutumin da kafiri ne ma, shi wannan kafiri mafi yawa mafarkinsa za ka ga cewa mafarkin banza ne, mafarki ne ba na gaskiya ba, mafarki ne na ban tsoro, ba mafarki ba ne da ke kunshe da wato alheri ba. Amma kuma zai iya yin kyakkyawan mafarki shi wanda ba musulmin ba, wanda a mafarkin ana nuna masa wani abin alheri, wanda in ya bi wannan isharar, ya bi wannan nunin, to zai fita daga wannan abin da yake yi na kafirci ya koma kan hanya ta gaskiya. Hakanan kuma zai iya mummunan mafarki, mummunan mafarkin nan kuma nuni ake masa cewa kafa ya kokari ya cika akan wannan aƙida da wannan mu'amala da yake mummuna. Sannan za a iya samun musulmi ne gashi amma kuma bai rike musuluncin da kyau ba, yana shan giya, yana zina, yana caca, yana luwaɗi, yana sata, yana kaza, sai aka nuna masa wani abu a mafarki alama mummuna. To kaga wannan mummuna abu da aka nuna masa, kaga alama ce ta ana jan hankalinsa da ya daina yin wannan abin, ya tuba kafin mutuwa ta zo masa. Ko kuma aka nuna masa wani kyakkyawan abu, kaga kyakkyawan abin nan da aka nuna masa ana kiransa ne da ya tuba ya koma kan abin da yake masu kyau, ya nisanci munanan saboda ya yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwarsa. To kaga waɗannan duka mafarke ne da za su iya zuwa a yanayi daban-daban. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.